Jatau, Jatau, wayyo Jatau, na ga comment ɗinka Jatau, kana ta comment, sanni da ƙoƙari Jatau, ɗan shegiya Jatau, wato in koma daji in ci gaba da musu wa'azi ko? Jatau ka zo ka raka mu je daji, sai mu yi wa'azi tare da ni da kai, shege Jatau, amma Jatau ana haifar ka aka ɗauke wuta, wul. Dan na ganka wani baki mummuna wani shakwa-shakwa haka shege Jatau ana gobara a gidanku kuna ga yayi ana za a yanka uwarku kuna ga wuka mai kaifi shege Jatau a aike ku ki zuwa a siyo ku sa rani a ajje ku sace ku leko tarariya a haifi kamar ku ƴaƴan mage masu kaurin hanci shege Jatau za ka ci ubanka in kaɗi baɗi lalacewa Jatau a tafi daji a tafi ka je kai wa ɗan iroro wa'azi wallahi sai ka ci uwaka zuwa a sace ka kamar saniyar kyalla mo sai dai mu ganka kana a taimaka a kawo kuɗi don Muhammad zan mutu shage Jatau a ci gaba da comment Jatau ɗan tsinana